Eh, Lena. A sama ki cigam. To bari magani an sa akwai canji. Sai a sai maki. Ai dole a sai maki Lena. Ana sa akwai canji. To ko ya baro canji na wajen aiko mai shayi ne. Aiko ta ya baro amma kin gane kuke ne da? Abin na ji dan aiko na sha shayi da shayi. Ayo dan aiko na sha shayi. Baro mai canji a can. Amma yanzu daga ba dai babu canji ranka ta kabban komai a cikin aljihuna. Kin gane? Amma na muke da kawari in Allah ya kai mu gobe. Goban Allah ya kai mu zan sai miki kake da mutum. Yanzu ha ba yan lele na ha ba yan lele ba canji ta ce maki na miki alƙawari ai ina ce na miki alƙawari kake da mu gobe da safe gobe ina dawowa da kasuwa kan maki bari in huta to yake da mini kace in cika maki alƙawari ni kuma maki alƙawari zan cika maki zan sai maki canza kin ji ko cikawa yan lele na kai ai kwallo da Allah sa ta wuce kai yaro ne ta saka gaba ka bani ka shiga uku bari in gwada namba wannan tsinan nan in ji za ta shiga akwai zafi talauci a ce ta so bawa talauci ya ta so ka ga zafin ranar nan ga zafin talauci ga zafin mutane sun ta so ka gaba shi yasa turawa suke cewa fight against poverty ku yake talauci ku tsinka talauci bai ba wallahi daga kwana daya a cikin talauci kara kwana 20 cikin tukunyar mai shayi tana tafasa ya kuma ka sauki wallahi tallahi da wannan shayin banza da ake fama da shi Baba, ka ce ba ce ka ce min cingom. Baba, ka ce ba za ka ce min cingom. Baba, ka kana kawai. Ka ce ba za ka min cingom. Kwallo ubai. Cikar ubai. Wani an bara hankali. Ba shi ne da ba a cikin talauci ke kai kina wa mutane magana da wani ba alƙawari. Ba alƙawarin ba za ci go ba cin go ta cin go. Ofisa. Alhamdulillah ofisa. Alhamdulillah lokaci. Alhamdulillah ofisa. Malam Atiku maganan kana alƙawarin nan namu na kudin nan. Oh, kudin gaba? Kai ofisa, ai kai ma kai alƙawari. Kai alƙawari kai ma cikin lokacin da kace da ya ce maka. Yawa, kuma ni ma din ba ban cika alƙawari bane. Wallahi, kasan ni a teku nake ina cika alƙawari, a teku nake ina cika alƙawari. To amma an dan samu matsala ne. Akwai kudin da nake jira. Kai hakuri zuwa gobe da safe, da abin da ya gobe. Ka zo ka same ni. Zan fesa maka kudin nan. Kai ka gobe da safe kawai ka zo. Na maka alƙawari ne ba ji a teku ne ban saba alƙawari a teku ne na ma alƙawari ni na ma alƙawari a teku ne na alƙawari ban sabawa kai yawa ofisa na gode Sai malam. So, wallahi kada ka yi da baban mutum. Bere da cika alƙawari ya ka dama idan gobe ka zo ya ce maka kwal ubanka jakar ubanka.